Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Domin ci gaba da samun sabbin labarai gami da nishadi, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa kamar haka. Wani tsohon saurayin matar Kanal Hamid Ali ya buƙaci amaryarsa da ta biya masa maƙudan miliyon kudaden da ya kashe mata. Ku danna subscribing akan tashar mu mai suna Gido 24 TV sannan ku danna ƙararrawan sanarwa kamar haka domin samun ci gaban labaran. Wani tsohon saurayi ya buƙaci amaryar Kanal Hamid Ali da ta biya shi miliyon kudaden da ya kashe mata. Wani bawan Allah wanda ake kira da suna Zubairu Dalhatu Malami ya je ya yi hanyar lauyoyi yayin da yake buƙatar matar Kanal Hamid Ali da ta biya shi miliyoyin kudaden da ya kashe mata. A cewar sa dai Zainab Yaya masoyiyarsa ne, kuma sannan sun kwashe lokuta da dama suna tafka soyayyarsu, daga bisani kuma ta tsere ta je ta auri Kanal Hamid Ali a matsayin amaryarsa. Saurayin dai ya ce cewa ya kashe wa Zainab Yaya maƙudan miliyoyin kudade, sannan kuma yanzu yana buƙatar da ta biya shi kudadensa tunda cewa ta san cewa ba san shi take yi ba, ashe yaudara ce. Zubair Dalhatu Malami ya rubuta takardar ƙara ta hannun lauyoyinsa a yayin da yake karar amaryar mai kula da fasakauri ta Najeriya wato Kanal Hamid akan cewa yana zargin amaryarsa da ta cinye masa maƙudan kudadensa. Saurayin dai ya ce cewa sun kwashe yawan tsawannin lokuta suna tafka soyayya, wanda soyayya ce ta ban sha'awa, yayin da shi kuma yake ta kashe mata maƙudan kudade. Kwanaki kaɗan da yin auren Kanal Ali, wanda ya rasa tsohuwar matarsa a yayin da ya yi aure ya zama angon Zainab Yahaya. Jim kaɗan dai daga aurensu sai wata takardar ta fito daga hannun lauyoyi akan cewa an kai amaryarsa kotu akan saurayinta yana so ta biya shi kudaden da ya kashe mata. Kuɗi ne wanda sun kai kimanin naira miliyan 9. Saurayin da ya ce cewa yana buƙatar amaryar Kanal Ali da ta biya sa wa'annan kudaden. Zubairu dai ya ce cewa ya kashe wa Zainab Yaya maƙudan kudade wanda suka haura naira miliyan 9,800 a yayin da suke zabga soyayya. Daga baya kuma sai ta silale ta je ta auri wani daban ba shi ba. A cewar Zubair Dalhatu har kayan lefe ya saya saboda sun yi maganan aure tsakaninsu da Zainab, sannan ta sa shi ya sai kayan lefe, sannan kuma ya shirya tsaf don ganin duk abin da ke bukata a aurensu ya ga ya tanada. Daga baya sai ta tsere ta je ta aure wani daban ba shi ba. Daga cikin kudaden da Zubairu ya ce ya kashe a cikin takardar akwai wasu jerin maƙudan kudade da ya kashe mata daga Amurka, wasu kuma daga China, sai kuma kudaden da yake kashe mata inda suke zirga-zirga zuwa China, birnin Sin da su Saudiya da su Amerika a lokacin da suke zabga soyayya. Ya ce cewa abin ne ya bata masa rai, ya za a ce cewa ta san ba san shi take yi ba, sannan kuma za ta bari ya ci gaba da kashe mata maƙudan kudade. Wurin tana ganin dai ta samu wanda ya fi shi ne ya sa ta amince ta aure wani daban ba shi ba. Zubair Dalhatu dai ya ce cewa shi sam dole ne sai Zainab ta biya shi wa'annan maƙudan kudaden da ya kashe mata. Da ta cewa ta yi barambaran ne ko kuma sun yi barambaran ta nuna cewa ba ta son sa, da zai iya haƙura, amma ya za ce suna cikin tsakar soyayya su ta ɗau daɗi, yayin da ta sashi ya je shirya kayan lefe saboda zai tura gidansu domin neman aurenta. Daga baya kuma kawai sai da ya ji a ce cewa ta je ta auri wani amshakin mai kuɗi wanda ba shi ba ne. Zubairu da ya ce cewa dole sai Zainab ta biya shi wa'innan maƙudan kudadensa har naira miliyan 9,800 idan tana neman zaman lafiya a gidanta na aure. A nan ne dai muka kawo muku 'yan takardun labaran. Kar ku manta ku danna subscribe akan tashar mu, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa domin shine zai ba ku damar daga zarar zuwa idan muka ci gaba da bincike da
shari'a za ta kaya tsakanin Zainab Yahaya da kuma tsohon saurayinta da kuma mijinta Kanal Hamid Ali wanda ya aure ta. Zuwa anjima idan muka ci gaba da tattara bayanai shine idan muka daura za ku ji wai ku ta yi ƙara ba tare da kun biya ko naira ba, za ku hau ku saurari labarai.